sa ta sama. Allah daga kan sarkin Kano ba mu cire kowa ba, duk masu sikuni da hannu akan wannan lamarin sun san yadda za su gyara mana ƙasarmu suka ƙi domin suna benefitin wani abu. Allah ka tarwatsa su, Allah ka yi mana maganin su, Allah yadda suka nan bacci ka hana su bacci, Allah ka hana su nutsuwa, Allah ka ɗora musu jinya wanda ba su taɓa warkewa ba, Allah ba masu shiryawa ba ne ka yi mana maganin su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.